duk wallahi sun lashe suran ga ka gani ka ko san dai ƙetata ko ka ko dai san ƙetata ko don da bahillacin ga bai to ba bai sha shanu ne nan ba ciki ko kuma da bahillacin ga to kaga ya sa shanu ne ya gani don Allah don annabi yanzu da bahillacin ga da mu da mutanen gidan ga da mutuwan da ka roƙa a nan ga don Allah mun ji daɗi don Allah ba Allah gaba su suka gyara wurin da ka dai gani ko an titi ana da na lahiya ya rasu a yi kura uba wallahi sai mun kura uba da shi sai ya biya suran ga wallahi na rike da Allah sai ya biya shi ko banna mai rai wallahi sai ya biya shi ko na rike da Allah sai ya biya suran nan kura uba ne nan hilin suna renin wayo na okay abin da yake daji shi zai yi nan kashin buro uba ne to mu yi hakuri don mu zama hakuri shi yanzu bai sa abinci na ba don Allah muna wallahi amfani da shi ya shuka shi okay haka za ka nuna min kashin buro uba ne da faruwa na rike da Allah sai na gitta mai wallahi idan ban rika barori ne da dokoki na shi to mu yi hakuri don mu zama hakuri shi yanzu bai sa abinci na ba don Allah muna wallahi amfani da shi ya shuka shi okay haka za ka nuna min kashin buro uba ne da faruwa na rike da Allah sai na gitta mai wallahi idan ban rika barori ne da dokoki na shi to mu yi hakuri don mu zama hakuri shi yanzu bai sa abinci na ba don Allah muna wallahi amfani da shi ya shuka shi okay haka za ka nuna min kashin buro uba ne da faruwa na rike da Allah sai na gitta mai wallahi idan ban rika barori ne da dokoki na shi